شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya sake tara mu a wannan waje a masallacin Juma'a na Wusai Bunsire, birnin tarayya Abuja, Nigeria. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan dama. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani. Kamar yadda muka saba, za mu tashi ne dai da inin kwana ajiya. Ajiya mun kai ayata 78. Yau za mu tashi akan ayata 79. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Wanda muka suma labarin sa ajiya, kuma ba mu karasa ba, sai yau za mu dora a kai. Shin abin da muka ambata ajiya bisa ayoyin Alƙur'ani mai girma, cewa mai kuɗi ne, mai dukiya ne, mai yawan gaske, wadda samari majiya ƙarfi ba su iya ɗaukan mugudai na wato ainihin store-store na dukiyoyin da ya mallaka saboda yawansu. Kenan mai dukiya ne na gaske, kuma yana alfahari da dukiyarsa, kuma yana ganin dabaransa da wayonsa da iyawansa ne suka yi mai sanadiyan wannan dukiya, kuma ya yi sa'a ana kwabansa, ana ce mashi ya hattara, ya ƙi, ya ci gaba da yin girman kai a ban ƙasa. To har Allah ta'ala yake gaya mana cewa shi bai sani ba ne cewa an halaka waɗansu ma wanda suka fi shi da dukiyan gabaki ɗaya sun shafe shi. To yau mun kawo gaban da Allah ta'ala ke ba mu labarin irin shigansa, irin shiga wanda yake yi. Allah ta'ala ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fito cikin jama'ansa, cikin mutane, a cikin wato ainihin ado, cikin adonsa da kwalliyansa, ya saka irin abin da suke sawa na wannan lokaci wadda ke nuna alama na kwalliya da ado. Domin kowane lokaci da kowane wuri suna da irin kwalliyansu da irin adonsu. Irin kwalliyar da ake a Saudi Arabia ta yi bambanta da abin da ake a Nigeria, wanda ake yi a America ta yi bambanta da wanda ake a Uganda, wanda ake a India ta yi sha bamban da wanda ake a Ingila. Kowace jama'a tana da irin adanta, kuma zamani ma yana canza nau'iyan adon. Za ka samu shekara 100 baya a Najeriya ta yi ba yadda ake ado a lokacin ake yin sa a yanzu, ba ya samu canji. A ƙasan ma guda kana iya samun wurare daban-daban kwalliyansu da adonsu ya bambanta, na arewacin ƙasa ya bambanta da na kudancin ƙasa. قال الذين يريدون الحياة الدنيا دي فتو أتشين ونم كل يوم سوى الدسكي سن رأيو الدنيا يا برجسو كارون يا برجسو ما صار رأيو الدنيا د كل يانتا د أدونتا د غاينتا لابين دسكي شوا يا ليت لنا مثل ما أوتي كارون. Kaitonmu, da ma dai mu ma an ba mu irin abin da aka ba mu kawo.
da a ce hulan nan da ya saka suke da ita babban rigan nan suke da ita takalman da ya saka suke da ita suna ganin shine rabauta su ma suna fatan suna addu'an su ma samu irin wannan dukiyar ko ta kowa wani hanya su ma suna so su samu to muna samun haka yanzu a kasan mu sai ka samu mutum bai da shi amma tunaninsa da addu'o'insa shi ma a bashi din wanda aka ba mu wancan baya ma tunanin ta yaya wancan din ya samu dukiya shi dai a bashi hasali ma sai ka samu ya shiga cuku-cuku da ciwa-ciwa na daban-daban yana talakansa saboda shi ma yana son ya samu abin da mai kudi ya samu yanzu an kai ga saboda neman a samu duniya sai ka samu rantsuwa da ƙarya duk ba wata tsiya ba ce a wajen talaka ka ji talaka ya ce maka wallahi tallahi billahi amma kuma akan ƙarya ne saboda dai ya samu duniya akwai wani ɗan uwa a life camp mai yin alheri wa mutane ne ko ya san ka ko bai san ka ba sai ya shahara da yin alheri wa jama'a sai wani mutum ya zo ya kwankwasa mar gida sai ya fito sai ya ce da shi dan Allah ya zo ne ya taimake shi ya ce wani irin taimako kake so bawan Allah ya ce matarsa ce ba matana ba matarsa shi can mutum dan karki na yanta manto ka san shi zai ce matata to ba haka bane matarsa shi wannan mutumin da ya zo wajen wannan mutum ya ce matarsa ta mutu amma bai da koda kayan likafin shi ne aka ce mai in ya zo wajen shi to zai samu wannan labarin hakika ba ta tsuniya ba matarsa ta mutu shi ko dai kida man mai tausayi ne bar ma zai shiga gida ya dauko ɗan kuɗi ya fito da mota ya ce shiga muje saboda shi tausayi ne ba ma yana bai taɓa tunanin za a yi fawon nayin a wannan ba ka san wani ka ɗan gane ka ɗan yi tambayoyi sai ka ɗan gane sai ka ɗan yi wa'azi to wannan shi bai ma gane ba don bai taɓa tunanin a kawo ma mutuwa da fawon nayin ba ya ce shiga mota bawan Allah shiga mota ashe mun kai ga yanzu a ce mutum ya mutu a anguwa a waje a kasa inda kafani sai an tsallako wata anguwa da kado ne lokacin anguwan da wannan mutum shiga mota mutum ya ga an sa ki mota an tada mota an kama hanya Allah ya raba mu da sharri to akwai police station a life camp ana tafiya za a yi kado ga wanda suka san wajen daban ba nisa ya ga an karye kwana sai ce Alhaji tsaya ya ce ya za a tsaya ga aji ganin likafa ne ai gaggawa ake abin nan ya ce a akwai magana dab da lokacin ko wajen police station wanda ya san anguwan haka dan ba ne kusa da wata secondary sai ya faki ya ce wallahi ƙarya nake yi ƙarya kake yi ka ce matarka ta mutu to ga police station zan kai ka a daka ka wannan kudin da ne na yin fito da shi zan ba su su koya ma karatu ya ce dan girman Allah na tuba idan ka bani da su zan gane kure ya so ba wa'azi cewa ai da ina wajen sai an kai shi saboda a tisa shi ka gane kuransa ba sai ka ba da kudi ba za a gyara mai hankali nace to aka yace kawai shikenan sai bar shi ya tafi ki ba kyauta ba kaga mutum ya kai ga irin wannan matsayi har ya ƙarya akan matansa ta mutu to talakawan da masu kuɗin kusan bambancin bayawa duk mu din ne sai wanda Allah ta'ala ya fitar a cikin masu kuɗi sai wanda Allah ya fitar a cikin talakawa wannan idan yayi kuɗi mujrimi ne zaman to babban criminal ne tunda kai lafazin matarka ma lafazin ma ya zai yi ka ce matarka ta mutu shi yasa wa'annan talakawan suka ce da ma dai su ne irin wannan shigan na ƙaruna ba su damu da koma yaya ne tara kuɗin ba su ma dai su ji daɗi a duniya irin su ne wajen addu'an sai su yi rabbana atina fid dunya kawai shi yasa ƙur'ani ya kawo labarinsu
suna cewa ya ubangiji a bamu duniya ba babban da yawa musul lahira suka ce da ma dai su ne aka ba mu irin abin da aka ba mu karuna innahu lalle karuna la zu hazin azim shi dai mai rabo ne babban rabo su kuma ba su da rabo su gode ma Allah suna ganin mai rabo shine karu ba wai mai kudi bane mai rabo ya kai mu'min idan kace subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah wa in lafuzan sun fi abin da ake nema a duniya ga baki ɗayan sa na motoci da gidaje da filaye wannan lafazin abin da za a baka na lada ina kake da rashi baka da rashi baka da shi amma idan imanin mutum ya karanta sai zanto bai da wadata duk abin da Allah ta'ala zai mishi ba zai wadatu ba sai ta kallon masu dukiya wanda suka fi shi masu manyan motoci masu gidaje masu matsayi babba ba zai gode ba ko an bashi matsayi babba wannan ba zai gode ba kai ko shugaban kasa ka bashi wannan sai ya nemi tazarci ai mun yi haka mutum da kurkutu idan wani shugaban kasa amma duk da haka yana neman tazarci ba godiya babu godiya musulmi ya zama to mai godiya kul kai da shidai rudu da kai kana ta kallon wai da aka wa ni'imar duniya wanda ni'imar ma bai karewa wanda ni'imar ma waɗansu daga haramun ne irin su karuna kan taya ma ya tara kuɗin baka sani ba suna cewa lalle karuna da zu hazin azim maboci rabo babban rabo shi kan ya rabota mu kaga a Najeriya cewa muke ya haye da an ga mutum da wata katuwar mota sai a ce ai wannan aishi su wani ai sun haye su ina ka haye ko yi ka haye ko siraɗi hayewa sai mutum yana aljanna wannan shi ne wanda ya haye wannan shi ne rabo na koli amma dan kana duniya to kai ta addu'a kana istighfari Allah ya sa ka haye siraɗi Allah ya sa mu haye gaba ɗaya we have started reading about the story of Qarun someone who was made extremely rich by Allah subhanahu wa ta'ala however he became arrogant and he attributed his wealth to the knowledge he had of a business or of a managing business therefore he did not even think that it is Allah subhanahu wa ta'ala who made him rich among his people the extent that when people of a personality noticed the excesses of Qarun they advised him that he should not be arrogant in the land because Allah the Most High does not like he who is arrogant so in continuation verse 79 Allah says fa kharaja ala qawmihi fi zinati then Qarun made an outing he came out before his people fi zinati in his adornment he made an ostentatious outing he decorated himself that he carried away the attention of all those who were aspiring to have the beauties of this world apart from the mercy from Allah the Most High. So when they saw him and that his outing, he decorated himself well, he dressed very well, he dressed gorgeously, and he came out arrogantly. قَالَ الَّذِينَ يُرِدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ those among his people who were aspiring to get the beauties of this world and its favor devoid of iman then they were seriously lamenting saying woe unto us would that have been that we have been given what the like of what has been given to Qarun they were regretting that had it been they were the people whom Allah the Most High had given the same wealth like that of Qarun certainly they said innahu ladhu hazun azim certainly Qarun was making it to use the normal the modern language especially in Nigeria
If a person is mismanaging, is stealing, and is getting money from everywhere, they will congratulate him that he is making it. So they said, Innahu ladhu hazzin azim, certainly Qarun is a man of great fortune. Qarun was successful. Qarun is lucky to be so wealthy like that. Therefore, they were aspiring to be like him. For one to love the beauties of this world devoid of iman is indeed a way to destruction. One should by all means try and see that he did not turn completely and inclined to this world looking for its favor, especially from haram, just as Qarun did, and just as the people who were thinking that Qarun was fortunate, they were also aspiring to be like him. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. تو ندم أقوي نقاري أقوكما واتو إدبا نقاري با شو وين شنو دسكعا قليان قارون ya burge su da takamarsa da girman kai duk yana burge su har suka ce dama dai su ne dama dai su aka ba mu irin wannan dukiya da irin wannan takama da irin wannan girman kai da wannan shiga to wayannan su ne magoya bayan barna to amma sai aka samu mutanen kwarai wa qala alladhina utul ilm ilma Allah tabaraka wa ta'ala ce wa'adda aka ba mu ilimi ma abota ilimi sai suka ce ma abota ilimi su ma sun kasu kashi kashi akwai mai ilimi wanda yake aiki da ilimin sa wannan shine mai ilimi na hakika akwai mai ilimin daban aikin sa daban wannan shine ilimin shedan saboda shi karan kansa shedan mai ilimi ne amma masu ilimi na gaskiya su ne wa'adda suke aiki da ilimin su saka kar ma ilimi ya burge ka ba tare da aiki da ilimin ba to wayannan ma abota ilimi ne da aiki da ilimin su suka yi magana yanzu wa qala alladhina utul ilma wa inda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu arziki na ilimi sai suka ce wailakum wato kaiton ku azaba akan ku sawabullahi khair ai lada na Allah tabaraka wa ta'ala shi yafi abinda Qarun yake ciki a yanzu ladan da Allah ta'ala zai ba mu bayinsa shi yafi irin wannan takama da irin wannan girman kai da irin wannan shiga wanda Qarun yake kaga suna kokon suna musu wa'azi shi sa al'umma ba za ta gushe ba tana samun bayi na kwarai wanda suke shirar da jama'a izuwa alkhairi duk da kana iya samun bihirin jayi mafi yawa sharri ake aikata amma ba za a rasa wasu na kwarai wanda za su dinga cewa mutane ku daina barna ku aikata aikin kwarai ba kamar yadda waɗannan mutanen suka tsayi suke cewa lalle kuwa tirda ku da kun sani alkhairin da Allah ke bayarwa na lada yafi wannan abin da Qarun yake ciki wa ke samun wannan alkhairin liman amana ga wanda duk yayi imani wanda yayi imani da Allah yayi imani da manzanni yayi imani da littafai yayi imani da mala'iku yayi imani da ranar ƙarshe yayi imani da kaddara wai da suka cika wayannan rukunoni na imani da manzanni wayannan suke da imani alkhairi da ke tattare da su yafi abin da aka ba mu karu liman amana wanda yayi imani wa amila salihah sa'annan bayan imani mutum ya aiki nagari in ka samu mutum mai imani da ake nagari to yafi wanda ya tara duniya ta hanyar haram sa'annan kuma yana tunkaho yana girman kai yana takama irin na su Qarun ashe kana bawan Allahnka baka da komai sai abin da zaka ci da dan gidanka dan abin da kake manage yafi wanda ya tara biliyoyin kuɗi matukar kana da imani kana aikin kwarai shi yasa mutane suna yawan damuwa da duniya saboda sharrin shedan
amma ba kowane lokaci ake damuwa da lahira ba kadan ne wanda Allah ta'ala ba su wannan wato matsayi na damuwa da lahiran su kamar yadda mutane ke yawan damuwa da duniya wanda aka ba mu imani yana aiki da gari shi yafi wanda aka ba mu duniya yana tunkawo yana ji da kai yana shiga irin nasu karuna sai wayannan masu wa'azin suka ce wala yulqaha babu mai samun wannan babu mai dacewa da wannan ba mai saduwa da wannan matsayin na imani da akin kwarai illa sabiruna sai mutane masu hakuri masu hakuri su kadai ke dacewa da imani su kadai ke dacewa da aiki na kwarai su ku alkhairin su yafi a ba mutum duniya da abin da ke cikin ta to dole sai mutum yayi tunani ya kai rai nesa ya nisanci wato ainihin shirye-shirye na munafurci na shedan sa'annan ya gane cewa fa Allah ta'ala ya mai bayawa na yana da lafiya yana musulmi inda ka samu abin da zaka ci dan zaka dan tsuguna to babu abin da ya dace da kai illa ka kara imani da aikin kwarai kar ka damu da duk abin da aka ba mu dan adam ba matsala bace domin ta ma kare ba wai za ta kare wani ta riga ta kare saboda an bashi ne a duniya dana an bashi ne abu mafi kusa ita karan kanta duniyan kusa ce sunanta duniya wato yar kurkusa ce ita ba yan nesa bace shekara 70 80 shikenan mutun ya tattara ya tafi amma da yake ana ta neman ta karfi da yaji tana gudu ana binta to shi sa kowa sai dinga damuwa da ita kuma abin ta kai ci mutane idan kana duniya sai kaga an zo wajen ka yawa an taru an kewaye wannan yana sa mutane su yi ta tunanin yaya za su suma su tara ta da a ce ba a damu da ita ba kamar lokacin sahabbai ba wani ba a damu da ita imani aka damu da shi to da an rage kaifinta amma mu a wannan zamanin fitina ta yi yawa kowa ita yake nema da zaran baka da ita to ba damu da kai ba duk mutuncinka duk daukakanka ai yana cikin abin da ke wahalar mu a Najeriya a yau sai a ce ana neman gyara ana neman gyara mu garan kanmu talakawan ba gyaran muke so domin da gyara muke so yanzu sai mu ce to shugabanni da za a zaba nan gaba din nan ba son kudin kowa a anguwa a gari sai a duba a ga dattijo na kwarai cacewa na muke so ba mu sun taronsa ɗayan zaɓe shi za mu zaɓa a zo a raba kuɗi ka karɓa ka zuba a jihunka ka yi miyanka ka sha ranar zaɓe a zaɓi wannan ustazu ka samu gyara amma ka zo mutum ya zo ya zuba kuɗi ka karɓa ya baka shinkafa ka an tabba ka karɓa ranar zaɓe ka zaɓe shi ba zai biya wannan ba shi wawa ne a dole zai biya ya kashe miliyan 200 da zaran an sai ya maida wannan 200 ɗin shinkafa a soma sauran cuwa-cuwan saka duniyan nan ita ce kuma shi yanzu wanda baya da kuɗi mutumin kware yana so ya taimaki jama'a ya zama shugaba da ya nema sai a ce ka ji wani shi ma wai yana neman sanata ko kawo baya da shi wake faɗin wannan talaka to shi za a gyara wayannan da ake kuka da su kuɗi suka biya aka ba su babu wani wanda aka ce a zo kawai a zaɓe shi bai ba da kuma ba san da ya biya to kaga tafiyar za a daɗe ba a kai ba kuma duk magana ce akan duniya din nan yanzu kana dan jallabe ka guda uku masu kyau da hulunan ka masu kyau ka zo kace kana neman sanata ba za a baka ba dariya za a maka a ce ka ji wani ma fa wanda kullum yana masallaci din nan shi ma yanzu yana neman sanata to kaga muna da gyara da yawa gaban mu Allah ta'ala ya ba mu duniya da lahira kuma ya sare mana ya sanya mu cikin masu hakuri wala yulqaha illa sabirun masu hakuri su kadai yake dacewa da imani da aiki na kwarai da kuma wato ainihin tsallake sharrori da tarko daban-daban na shedan a duniya na on the other hand those personalities who were endowed with knowledge who advised Qarun in the verses we read that he should not be arrogant when the other party were fascinated
by the ostentatious outing of Qarun, and they were hoping to be like him. On the other hand, these people were very conscious of the worldly life. Those who have been given knowledge of Allah subhanahu wa ta'ala, knowing him, they said unto those people, Waylakum, how unfortunate are you? You should know that thawabullahi khayrun liman amana. You should know that the reward that Allah subhanahu wa ta'ala gives to those who believe and do righteous is better than that which has been given to Qarun, which made him to be arrogant. So those who have been given knowledge are successful, especially that their knowledge, they use their knowledge, they practice what they know, and also they preach what they know of Allah's knowledge. They are successful. However, there are those who have been given knowledge, but they do not practice it, then these ones are unfortunate. They are people who have been endowed with the knowledge and also practice. So they were preaching to those who were aspiring to be like Qarun, telling them that Allah's reward that he allocates to those who believe and do righteous deeds is better than what has been given to Qarun. وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ. However, none will be granted that reward of Allah subhanahu wa ta'ala except those who are patient. Those who are patient, Allah the Most High will grant them this reward that Allah subhanahu wa ta'ala prepares for those who believe and do righteous deeds. But those whose intention is to gather and to accumulate wealth from haram, and they cherish those who acquire it from haram, they will never get that reward, because they are not part of those who are sabirun, who are patient in the service of Allah the Most High. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ haka. Allah tabaraka wa ta'ala yana bamu labarin Qarun da irin girman kansa da rashin godiya na ni'imomin da Allah ya mashi, musamman na wadata. Allah ta'ala ce fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka shafe kasa da shi da kuma wato ainihin gidansa. Kasan daga ji kasan irin gidan da Qarun zai gina ba karamin gida ba zai gina. Shi sa Qur'ani ya kawo gidan nasa. Daman kasan dan adam yayi shiga babu irin wannan shigan, yayi gida babu irin wannan gidan. A wannan zamanin kuma ya hawo mota da ba a irinta ta wannan shekarar ta gudu. Ya dinga ce maka ai wannan latest ne, latest 2018. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. To ai ba imani bane wannan. Dan kana da latest ai ba wata tsiya bace. Duk da ana cewa wayannan abun ba wai an haramta su ne ba, amma hanyoyin samun su zamanto halaliya, sa'annan kuma mu'amala da su ta zamanto da kankan da kai, ba da girman kai ba. Ai akwai masu kudin masu imani, har yau akwai su. Kudin ta halal, bayarwan ma kuma ta halal, ga kankan da kai. To abinda ake nufi ga irin wannan musiba na shafe irin su ne masu girman kai. Akwai wani malami a Kano
abokin karatuna ne a Sudan nake jin wani wani cassette din shi na san ko ba zai ƙarya ba yace wani mai kudi a Kano da wani talaka yazo ya same shi ya kawo mai kukan bukatu ga kaza ga kaza ga kaza ga yara kuma za a aurar da su har sai inda za a yi sai yace a kai mashi miliyan 1 aminansa suka kai miliyan 1 wa bawan Allah da ya fito ba check bane cash ne da ya bude ya ga miliyan 1 sai fadi su ma dan bai taba ganin miliyan 1 ba a rayuwarsa aka kwashe shi aka yi asibiti da shi aka sa mai drips to da aminan nasu suka dawo mai kudin wanda ya ba kudin aka yi mashi sai ya ce ina labarin wani sai suka ce ai ranka yayi mun kai mai kudi ai su ma yi yanzu haka yana asibiti an sa mai drip sai ce to mu je a gaishe shi kaga mai kudi kenan zai je gaida talaka talakan da bai dubu yana da wuyan gaske kaga mai kudi ya zo asibiti ya zo gaida talaka sai ne talaka ya zo yana gaida masu kudi shikenan aka kama hanyar asibiti ka san da kudin yayi magana ba a cewa aka shiga mota aka je asibiti sai gashi a kwance da drip sai ce a kara mai miliyan 1 to kaga wannan ina ga ba a gaya mashi ba da mutuwa zai yi to har yanzu akwai na kwarai wanda su Allah ya ba su zuciya na bayarwa kuma daga sai suke yi ko ba su san ka ba za su baka to irin wannan dukiyar shi ne abin alfahari tun a duniya a lahira kuma ɗaukaka aljanna babba to Allah ta'ala ce sai muka shafi ƙasa da shi wa bidarihi da gidansa al'arda an shafi Qarun ba labarin shi ba gidansa ba abin da ya mallaka ne dukiya an gama fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu bai kasance ba wasu jama'a na masu taimakonsa ba yi da su ba wani ba fi'a ba wasu jama'a da za su taimaka mashi la a nan duniya balle a can lahira daman can ba maganar taimako kowa zai je da abin da ya je na aiki kowa za a biya shi sakamakon abin da ya yi fa mai ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa mai ya'mal mithqala dharratin sharran yara to saboda haka ba wasu jama'a masu taimaka ma Qarun min dunillahi kuma bayan Allah in akwai wani taimako daman Allah shi zai ba mutum to babu wa ma kana minal muntasirin sa'annan shi din nan bai kasance cikin wanda wato ainihin suka samu wato ainihin taimako ba babu shi ba taimakon da zai iso wajensa ba za a taimaka mashi ba zai samu taimako a nan ba can ma kuma magana ta riga ta kare tunda in mutum ya riga ya tafi can to an gama a nan shi ne wani ke iya taimaka ma wani daman shi ma bai taimaka wa jama'a ba to saboda haka can din ma babu komai ya kare ba ni'ima da zai samu na Allah tabaraka wata'ala to shi sa tun daga nan mu taimaki kawunan mu dan ka ba mu wani kai kace maka kanka kace maka duk wanda yake bayarwa yana taimakon kansa wannan bawan Allah da muka ba labarin sa taimakon sa kansa kullun nakan maimaita wani bawan Allah a wannan masallacin wanda Allah ta'ala mai rasu wannan filolin kwalliyar da ke jiki duk shi ya mana shi ya kawo AC ya kawo sabon janareta daga Lagos a kawo ya ce masu gyara janareto ɗin su dinga zuwa daga Lagos suna mata sabis ba ya kuma magana ba ya cewa irin ko a ni ne a sai ce ku shiru kar ku ga ku a dai yanzu kaga ya rasu muna moran abin da ya bari a baya hasali masallacin nan ta yi maraicin rasuwansa saboda abubuwa da dama wadda ba wadda zai ji kawai zai zo yi to yanzu an yi sai an tambaya sai an faɗa kaga ya zo dan jallabiyansa shi ma ya shiga sahu ya yi sallah yanzu babu labari kuma ba wani sufaye ba to ma bayan rasuwansa ne aka dinga jin abubuwa daban-daban shi ya yi su marayu daban-daban ke ɗaukar ɗauyenin su masallace daban-daban shi ya yi su daman ba mai magana ba ne baya magana to kaga yawa kansa wani kuma gashi ya riga ya tafi ɗin ba abin da aka yi an bar dukiya ana ta faɗa akan dukiya aje kotu ana uwaka ubaka
akan dukiyan yaya sun rabu iyalai sun rabu duk akan fitinan dukiyan da aka bari ko ba a kashewa a tafarkin Allah shi sa akwai darussa da dama da kamata mutum ya dauka wajen bayarwa saboda rayuwar nan ba ta da garanti Allah ya tsare mana imani those personalities gave to Qarun he rejected them as such he was destroyed by Allah subhanahu wa ta'ala so in the end Allah says fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard then we made the earth to sink with him and with wa bidarihi and his mansion the earth was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to swallow Qarun therefore the earth opened Qarun continued entering going down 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 so also his mansion was also sunk with the earth so this was how Qarun was dealt with by Allah subhanahu wa ta'ala therefore he was not allowed to exist so also his mansion was not left to exist in the end both were destroyed by Allah subhanahu wa ta'ala as a punishment to him fama kana lahu min fi'atin yansuruna Qarun had no company group of people friends who can prevent or protect him from this punishment of Allah subhanahu wa ta'ala he had no one to help him out from Allah subhanahu wa ta'ala when he decided to punish him min dunillah beside Allah so Qarun had nobody to protect him neither himself nor his wealth nor any other person could have saved Qarun from this because he was favored by Allah the Most High but he became arrogant he ascribed the wealth as his own knowledge that made him to be rich therefore when Allah subhanahu wa ta'ala decided to deal with him there was nobody to protect him wa ma kana min al-muntasirin and he was not of those who could have defended themselves Qarun no one can defend him so also he had no way of defending himself and Allah from Allah's punishment therefore if Allah the Most High makes you rich it is a favor so you should serve him through that wealth assist his servants who are in need that is how you will prepare your house or your abode in paradise however if you do the way Qarun did then you are preparing your own abode in the hellfire and when Allah the Most High decide to seize you with his punishment nobody will be there to assist you or to protect you from his own punishment wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allah wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min 'ibadihi wa yaqdir lawla amanna Allah 'alaina lakhasafa bina وَيَكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ to daman an yi masu wa'azi su wayannan mutanen su ne mutanen mu na farko a ayan farko da muka karanta yau masu kwadayin irin abin da aka ba ma Qarun masu cewa da ma abin da aka ba ma Qarun su aka bawo to da su ake anan Allah ta'ala ce wa asbal ladina tamannaw makanahu bil ams wa inda suke burin abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba ma Qarun wanda shi bai da Allah ne ba shi ba wanda suke burin abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba shi na dukiya sai suka wayi gari kuma burin sun yi shi ne bil ams jiyajiyan nan suke burin da ma su ne da ma kaza da ma kaza kaga ai sun ga an shafe Qarun da shi da dukiyar nasa gaba daya an shafe ba labarin sa yanzu to sun ga wa'azi na hakika bayan da an ja kunnuwan su an ce a'a imani da aiki na kwarai shi yafi to sai suka gani a bayyane masu buri na abinda aka ba ma Qarun suka waye gari duk ba ai nisa ba kamar jiya kinaya ce ta abin da ya riga ya wuce ko da jiyan ne ko shekaran jiya amma abin ya faru
gabanin wannan su sun yi buri sai kuma gashi an shafe karuna yaquluna suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha kai ka da yace Allah tabaraka wa ta'ala yana shimfida arziki ne ga wanda ya so yana shimfida arziki ne ga wanda ya so min ibadi daga cikin bayinsa wa yaqdir kuma yana kuntata arziki ne ga wanda ya so a cikin bayinsa ba alama ce ta soyayya ba dan Allah ya baka dukiya kuma ba alama ce ta soyayya ba dan an kuntata ma arzikin ka alama ta Allah yana son ka shine kai ka so shari'a ko kana da shi ko baka da idan kana da shi sai ka saukar da nauyi na wajibin da aka dora maka irin wannan mutum mai bada miliyan biyar dinnan ya bada miliyan ya saki bada miliyan to irin su ake so ga imani ga dukiya ga wanda ba wanda zaka zo ba kana bayani yana rantsuwa cewa yanzu ma trailer ta fadi abin nan tsakanin Lokoja da Abajana trailoli guda goma suka tashi ɗaya ta fadi kai kana magana abin da za a ce fa ne shi yana maganar trailer ta ba zaka ba zai ce maka maka ba kenan shi ma yana cikin matsala to ba irin wayannan ba irin wayanda idan sun saurara suka ga gaskiyar al'amari sai su bayar duk da yanzu kaga talakawan ma dai abubuwan ba kyau labarin ga wannan wanda yake matarsa ta mutu to mai kudi idan ka zo kai mai irin wannan ƙaryan sai daina bayarwa gaba ɗaya sai ce duk ƙarya suke kuma da yawa ana zuwa wajen masu kudi a yi musu ƙarya wani ma ka ga ustazu ne da gemu amma ƙarya ke da zarar an buga an gano kuma sai mutunci ya zuba da yawa za ka samu wasu masu kudin sun daina ma bayarwan saboda sun gwada ɗaya biyu uku babu iyaka saboda duk ƙarya ake in baka yi sa'a ba sai ce duka ma mutane makaryata ne kuma ba gaskiya ne sai shedan kuma ya amfani da wannan ya hana shi bayarwa daman shedan abin da yake so ya raba ka da aljanna to sai suka yi wa kansu kiyamul laili suka ce ashe dai Allah yana shimfida arziki ne ga wanda ya so sa'an nan yana kuntatawa ne ga wanda ya so ba alama ce ta kana da kuɗi shine alaman Allah yana son ka ba a'a ba kuma dan baka da shi bane Allah yake son ka a'a wanda Allah ya so shine wanda ya so wa kansa shari'a ko talaka ko mai kuɗi illa dai duk inda aka buga idan an je gobe kiyama wanda za su shiga aljanna da farko talakawa ne miskinai saboda su daman babu wani kayan da aka taho da shi na bincike da an lissafa kawai sai mutum to wannan sai ya bayani duk inda ya tara taro da shi sai ya bayani kafin ya tsallake kisa annabi sun yake addu'a cewa Allah ta'ala ya rayar da shi miskini ya dauki ransa yana miskini wannan ba shi yake nuna cewa masu wadata banda su ba a cikin mutum goma da aka bama wato shaidar shiga aljanna akwai masu kudi a cikin su mutum goma tun annabi sun yana raye yace wayannan yan aljanna ne an riga an bada takardar su daga ciki akwai Abdurrahman bin Auf Allah ya kara mushi yadda me kudi ne ba na wasa ba a Makka lokacin da aka hijira duk dukiyansa a Makka ya bari ya tafi Madina bai riki komai ba ya bari ma Allah ya hijira dan Allah da ya je Madina an san ya ganshi a cikin wannan yanayin san da ya tausaya masa saboda yana cin mai kyau yana kwana waje mai kyau yana da gidaje yana da lambuna yana da komai a Makka in ka ga dama ka ce billionaire ne shi sai gashi yanzu inda zai kwanta ma ba ya da shi a masallaci yake kwana yana cikin al-sufa sai annabi sai ya hada shi da wani mai kuɗi saboda an ta hada mutanen Makka da mutanen Madina muhajirin wal ansar su ba irin nasu bane ba irin gori din nan a ce an goranta mutum a dan uwanka na addini dan uwanka ne Allah ya musu kyakkyawan yabo saboda wannan yan wantaka innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd a wannan aya ce ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim su ne wato muminai na gaskiya Allah ne ya tabbatar da muminancinsu a cikin anfal
to sai aka hada shi da mai kudi dan ya samu ya dan ci abu mai kyau ya kwada waje mai kyau mai kudin ya tafi da shi zai raba gidansa da komai ya bashi rabi ya ci a bai su in talakan Najeriya an kai shi gida kace zaka raba ba sai karba ba mafi in ka raba ma in kace zaba babban zai zaba yace Allah ya ansa addu'ansa dama yana ta addu'a to su ba su haka ba ruwansa da dukenka yana tawakkali ne tsaba akan Allah yace ba ni son kudin ka nuna min kasuwa na iya kasuwanci dilluni ala suq don inda ma hanyar kasuwar take bai sani ba san da aka nuna mishi ya dinga sai yana sayarwa yana sayarwa yana sayarwa ya zama to billionaire a Madina so duk wanda Allah ya rubuta arziki sai yayi arziki saboda haka mu karancin imanin mu ne yake sa muke ganin cewa wai mai kudi shi ya haye wanda bai da shi bai haye ba Allah yana yalwata wanda ya so yana kuntata wanda ya so ba alama ce ta so ba so shine mutum da ya zanto ya nemi shiriya ko yana da kudi ko bai da kudi laula amanna Allahu alaina la khasafa bina suka ce wayannan mutanen masu kwadayin abinda aka ba ma Qarun suka ce da ba dan Allah ya mana falala ba da mu ma ya shafe kasa da mu yadda aka shafe Qarun kaga anan sun gane cewa ashe neman irin abinda aka wa Qarun ba shi ba daidai bane la khasafa bina da mu ma an share mu yanzu kamar yadda aka share Qarun bai ka annahu la yaflihul kafirun suka ce lalle kuwa kamar dai ka ce kafirai ba za su rabo ba su da rabo ba su da rabo din Allah ya sa mu cikin masu rabo now after the destruction of Qarun then those people who were aspiring to be as wealthy as Qarun was then now they came back to their senses wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi يقولون ويك ان الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر those who had coveted the position of Qarun yesterday now began to lament saying that Allah the most high yabsut ar-rizq extends his sustenance to whom he wishes ويقدر and he restricts from whom he wishes so now they have come back to their senses Now they turn to Allah subhanahu wa ta'ala saying that it is Allah now they understand that it is Allah who made Qarun rich and now Allah destroyed him he has taken over the wealth of Qarun now it is now they believe that yes Allah the most high makes one extremely rich the way he likes and he makes one some others poor he restricts sustenance from them Therefore, if Allah the Most High made you rich, it is not a sign that Allah the Most High loves you. So also, if he makes you poor, it is not a sign that Allah the Most High hates you. Both are facing trial from Allah the Most High, and everyone should struggle to see how he will pass the trial of Allah the Most High. If Allah says you are wealthy, then try to see that whatever Allah says you should do with that wealth to make, to earn his pleasure, do it. That is the sign that Allah loves you. He gives you wealth and then he gives you iman to spend in the way that pleases Allah. Then if he made you poor, then you accepted that this is Allah's own making and you are patient, you remain looking for your halal, then you are poor and then you have iman, you have passed the test and the trial of Allah subhanahu wa ta'ala. But in as much as you look back or you look up and say, so-so person was my classmate. See, now he is a millionaire. While I do not have anything, this is a sign that Allah hates me. So this one has woefully failed. So also, if you are rich and you feel that it is your own struggle that made you rich, then you have also woefully failed. So may Allah the Most High make us to pass a trial he exposes us to. Then they were saying, لولا امن الله علينا لخسف بنا if not that Allah subhanahu wa ta'ala covered us with his mercy Allah the most high made his favor upon us لخسف بنا he would have made the earth to sink with us just as it sank with Qarun and his mansion now Allah the most high left us alive we have seen practically a lesson if somebody
was able to protect himself from Allah's punishment, then it would have been Qarun because of his position of wealth. Since Qarun was not able to save himself from Allah's punishment, nobody was there who had been able to help Qarun, then nobody, we, the masses, nobody can save us. So if it were not for the mercy of Allah the Most High, we would have been swallowed by the earth as Allah made the earth to swallow Qarun. وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ Oh, they realized that the kafirun, the unbelievers, do not prosper, are not successful. They will not be successful, neither here in this world, nor in the hereafter. As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miye matayin SSA ko PA da gwamnonin Najeriya suke bayarwa, bayan kuma su PA da SA babu abin da za su yi wa jihar su, amma kuma za su na karban salary kowane wata. Okay, wasu an bashi ne, an bani ne, shine nake son karin bayani akai, bayan kuma ina aikin gwamnati, aiki na gwamnati. To wannan dai ustazu ne ina ga shi wayannan sunayen na kaman SA, yeah, senior special assistant, su personal assistant, ba haramun bane gwamnati ya nada ire-iren su a shari'ar musulunci domin su taimaka mashi ayyuka za su mai yawa, wasiƙu za su zo mashi, koke-koke za su zo mashi, zai kula da ma'aikatu daban-daban, ma'aikatan ilimi, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan gona, ma'aikatan mata, ma'aikatan yara, yanzu ka san ma'aikatan ma kowanne daban, har na manya har na tsofi ma akwai ma'aikatu. To kaga waɗannan ayyukan da za su yi mai yawa, akwai buƙatar a ce yana da waɗanda suke kusa da shi, na kus da kus, wanda suke gaya mai abin da ake ciki, kuma suke ba shawarwarin da ya dace. Saka waɗannan abu na ɗinda da ake yi na shawara, na bada masu shawara da sauransu, duk ya dace a shari'ar musulunci. Idan ana aikin, matsalan shi ne yawanci na ɗanɗan ba don aiki ake yinsa ba, ana yi ne don a sallami mutane. Wannan ya yi wahala wajen campaign, wannan kuma ja ta turo shi, wannan kuma abin nan, saboda haka duk sai a naɗa su kawai, sai a ta ba su kuɗi. Aikin ma ba sa yi, ba su ma iya gaya wa shugabannin cewa fa ga akwai matsala a waje kada, da sun zo sai su faɗi ƙasa kawai suna jiran a sallame su. To wannan shi ne haramun, amma na ɗanɗan irin wannan a shari'ar musulunci an yi da shi. Domin shi kadai bai iya wayannan ayyukan sai an taimaka mashi. Wanda suke taimaka mashi kuma don an biya su kuɗi mai tsoka babu laifi. Amma shin ana aikin ita ce matsala. Kai sai ka karɓa wannan matsayin, ka je ka kamanta aikin. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, kar ka bar aikinka, ka nemi ya hutu na ko shekara biyu ne wadda ake yi, ko sakandare ake ta. To, ka nemi wannan turancin, yadda idan ka je ta ɓaci sai ka dawo banga. Kan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci tattar da mijinmu. Masu iya magana kuwa suka ce dan Juma ne da dan Jummai. Ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsakatsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, koko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zumbur birki daidai na Properties Limited, kamfanin da ya shirya dan samarwa, kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayya Nigeria Abuja, sa'annan New Complex da ke area 10 Abuja, SHM Complex Mabusha Abuja, Hiba Plaza Gwarinfa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinfa Abuja, sa'annan Nawa Industrial Complex da ke idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja na Nigeria, sai MKK Plaza da ke Goda Abuja na Nigeria da dai sauransu. Ta bangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited, muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon
Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja. Nawaw Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawawpro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786. Ana iya samun mu akan 0808525599 ko ko akan 0808365639. Nawaw Properties Limited, barin cikin ku shine namu. Nawaw Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawaw Properties Limited.